Sani cikin masara, Allah ka ƙara cikar zuciya da tsantsan ƙaunar ibadana. Na zama dole na godewa Allah guda marashin kishiya. Subhanaka malikil mulki, zaki ya ɗauka da gunka ɗaya. Mai shafe kukan bayinsa, bawan kake sai ma godiya. A karɓi sau addu'a Allahu ka kai ni a gidan matana. Ya Rabbana salli ala al-hadi adadin rai da matattu. A ciki a sa'anin baiti su sai da su ne muka ƴantu. Bayan ma'aikin su sai da Fatima jinkar Aminatu. Allah a samun da sahabu da duk masoya an wannana. Ya fi jikin Mahamudu Allah ya ƙara kiyaye ka. A matsayin manzon Allah, Allah ya ƙara suturta ka. Da martabar manzon Allah, Allah ya ƙara wadata ka. Ka yi man komai amfana, ka haɗa ni da masoyina. Tafiya ta girma ce muka yi a ɗai ba gidan mai ceto na. Wata rana ce muka je a Madina, daɗi yake cika ruhina. Daga ni ne a Madina a gaban Habibi gatana. A babu ga labarin tafiya ta gurin auƙallana. Wata rana ce ranar Asabar, kamar ka ranar kullum ba. Ranaku ne da ake bashi komai so da ƙauna hungon ba. Ranar ana ta kusa halo. A Kano ake da hawa bauba, a gida na shekar Sharif Sani. Yan balaji kan annabuna, rana ta uku da daddare ne ana maulidi don babu zama. Dan gurin ne aka mai kyautar umara ziyara mai girma. Muna yin sini ya mai kyautar ya bani kyauta mai girma. Dan gurin ba sauran yan uwa.